Kana ji? Jiya ne nake kallon wani fim. Matar wani mutum ce ta yi rafkanwa cikin abin da ya shafi addini. Sai mijin yake ce mata wance gaskiya gobe na ji kasuwa zan siyo miki ahalari. Ka san me da James? Wai a'a gaskiya ni ban iya biyan ahalari ba gara ka ba a tsaron kuɗi. Dan Allah ji wani saka yi miya. Kai Allah. Frown if you love me. Then smile if you don't. Labarina.
Kafin mu fara cin wani abu da Allah ina son na baka haƙuri. Da kika yi mun me kenan? Well, jiya kamata babana ya dawo gari. Amma bai dawo ba, daga can ya wuce Dubai. Daga Dubai kuma zai wuce Umra. So haƙurin da nake so ka yi shi ne na ƙara jira da za ka yi har tsawon lokacin da zai gama ya dawo. Ba komai, ba matsala. Allah ya rabe shi lafiya. Amin. Shikenan kawai dama. Saka damu dan Allah mu. To shikenan ba zan dawo insha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikis salam. Yaya dai? Kuma ba zan koma makaranta ba. Ni ba zan iya zama a makarantar nan ba. Kamar yaya ba za ki koma makaranta ba? Me ya faru? Ni dai kawai zan canza makaranta. Kuma yawa me yake damun ki ne? Akan yaro guda ɗaya dukkin bikin gigice har kina zancen yanzu zaki canza makaranta? Zan nemi admission a wani makarantar. Amma ni dai ba zan iya zama ba. Babu abin da nake gani banda bakin ciki a makarantar nan kuma ma ni bana gane komai, bana gane abin da ake karantarwa. Wai kina nufin duk abin da aka yi a baya ya tashi a banza kenan? Ki karar da wasu shekaru wajen neman jami'ar da ko ki samu ko ba ki samu ba? Karfa ki manta cewa duk wata fafutuka ta bata wuce in ga kin samu karatun nan a jami'a ba. Kuma Allah ya taimake ni kika samu. Sannan kuma yanzu haka kawai sai kuma ki tattara ki ajiye? Wani irin shashanci ne wannan? Shi Mahmud din wato shi kadai kike kauna? Ni ba kya kauna ta? To shikenan. Amma dai abin da nake son ga miki tun kafin mu sa kafa wando ɗaya da ke ki tashi ki koma makaranta. Amma umma ke fa kika ce in manta da shi. To ta ya zan yi manta da shi idan ina ganin shi? Zuciyata za ta iya samun matsala idan ina ganin sa da wata. Kin san Allah ko mutuwa zaki sai kin koma makaranta. Ki tashi ki tafi tun kafin raina ya ɓaci da ke. Sha kawai. Babu Mahmud ba za ki rayu ba ki mutu. Kin ga fa Sumayya yau ko magana ba ta yi min ba ta kama hanyar ta tafi gida. To ai ke din ce laifin gini. Yanzu hakurin Sumayya sai da kika ture ta kika kai ta bango. Ai bai kamata ba ki je ki same ta ku sasanta da ita. To ai ko yanzu zan je gida in same ta mu yi magana. Ina da kyau bari in koma ciki ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Rukayya. Na'am sannu umma. Yawwa. Sumayya tana ciki? Ah. Ba tare kuke ba? Ina ga ko ta koma makaranta ko? Ai tun ɗazu ta bar makaranta, tun makafin a tashi makaranta. To shine ni da aka tashi sai na ce bari in je gida in ɗan yi wanka sai in zo in duba dawowanta. To, ta zo min ta ce wai sai a canza mata makaranta. Na fitattake ta na ce ba zai yiwu ba. Ina zuwa. Wannan takardar bayan fitar ta sai wani yaro ya kawo mu. To sai na ajiye. Duba dai ki gani ban sani ba ko wace. Ki yi haƙuri umma, ni ba zan iya da zuwa makarantar ba, don haka na tafi. Zan kula da kaina a inda nake ki min afuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ta fito? Ba zan ce ki kwantar da hankalinki ba, domin ko na faɗa hankalin naki ba zai kwanta ba.
in yi rayuwa ne tare da Sumayya a koyaushe tana kusa da ke. Yanzu kuma gashi an waye gari ba a san inda ta tafi ba. In ga ko hankalinki ba zai taɓa kwantawa ba. Amma dai duk inda take, ina da yaƙinin cewa insha Allahu ba za ta aikata wani abu mummuna ba. Dama ni ba tunanina za ta aikata wani mugun abu ba. Fargabata shi ne kar ta je inda za a aikata. Insha Allahu Allah zai kare ta. Ba na jin Allah yana tare da ita. Domin ta zaɓi kanta kaina. Saɓanin ni da kullum nake zaɓanta a kan kaina. Kar ki faɗi haka Umma, har yanzu ma ki zaɓe ta a kan kanki. Kar ki bari laifin da ta miki ya sa ki faɗi wannan magana. Amma ni na san duk inda take insha Allah mu yi mata addu'a Allah ya kare ta. Amma ba kya tunanin za ta je wajen Dija? Ba na tunanin za ta je wajen Dija. Domin kuwa ta san idan ta je wajen Dija, nan ne waje na farko da za mu fara zuwa neman ta. Sa'an nan ma Dija ba za ta yadda da wannan sakarcin ba. Za ta iya sako ta a gaba ta dawo da ita har gida. Amma dai ban sani ba, bari in kira Dija. Salamu alaikum, Aunty Dija. Ina yini, ina gajiya? Ya jama'a. Don Allah ki yi haƙuri kar ki ga ban kira ki ba, ina tsoron fushinki ne. Wallahi ita na buga dama in tambaye ki ko ta zo wajenki, domin kuwa ta bar gida ta yi wa Umma Not cewa wai ta tafi. Wallahi shine ba mu sani ba. Wallahi wannan yaron Mahmud ne ya yaudare ta. Ya je yana soyayya da wata a cikin makaranta. Shine kuma ita ta ji ba za ta iya ɗaukan hakan ba. Ta dawo gida ta ce wa Umma wai za ta bar makaranta. Umma kuma ta kora ta ce sai ta koma makaranta. Shine bayan ta fita sai ta rubuta note ta bada a kawo ita ta tafi ba za ta zauna ba. Wallahi ba mu san inda take ba. Shi yasa ma Umma ta ce in kira ki in ji ko ta zo wajenki. Ai wannan yaron ba dan halak bane wallahi Mahmud din nan. To shikenan. Amin. Amin ga Umma. Umma ga Dije za ta yi magana da ke. Assalamu alaikum. Yawa sani. Mahuta zaki? Eh. Kawai sai na miƙa ki dama abin da yake zaune da malam kenan. To na gode. Yau. Kawai ne akwai nisa. Ga zafin rana ko kin dewo. To, amma ke a ƙauyen mahuta a wani gida kike? Gidan inna mai ramu. Inna mai ramu? Ce ma watakila mun san juna. To, me gami ki da ita inna mai ramu? Ni jika ta ce. Ki ce 'yar garin mu ce ke. Gaskiya ne, watakila aka bincika ma 'yan uwa ne mu. A hada ba mu san juna ba? To, ai kin ga ba lallai bane. Kaje.
alaikum. Assalamu alaikum. To, da alamu ba kamar inda mai ramu ba ta nan. Gaskiya ne, ko dai tana makwabta ne. Tun da kika ga ta rufe kofar ɗakin ta, ina ga ta je ta nan wani ƙauye ne dan kusa da mu. Amma bari in shigar da wannan tukuna. Sai kawo nan din ma a shigar miki da shi ciki saboda ki huta da kyau. Na gode sosai. Ki ɗebo rana. Bari in shimfiɗa miki tabarma. Yauwa, kin ga yake zaman ki anan? Ki dan huta. To, ki jira ta kafin ta zo. to hakan zan yi. Gidanmu nan kusa ne, bari in je ne an gama abinci sai in sa yaro a kan miki. To. Wato mutanenmu suna bani mamaki saboda sun ɗauki birni kamar wani waje ne da mutum zai je kawai wani dandali ya kwaso kuɗi ya dawo gida. Wato yallaɓai wannan fa shine zai sa zaka ga mutanenmu in suka je birni sai su daɗe ba su dawo. Yusu suna can mu nan muna gani suna tara su kuma ba su tara komai ba. Muna jira su dawo mu kwashi gara su kuma can ba labari. Wannan haka ne. Amma shi ai birni wani rikitaccen wuri ne wanda su suna baka ne kuma suna karbewa. Gaskiya ne. Saboda yanzu idan aka ce ka samu naira 100 to kana buƙatar abincin 150. To kaga fa sai dai ka ci abincin 50 sannan ka adana naira 50. Wannan ne yasa zaka ga mutanen mu idan sun dawo zaka gansu gaba daya jikinsu da yunwa. Ba sa ci suna koshi. Wallahi labai shi yasa da tukur ya dawo. Wallahi in ka gan shi sai ka ce wani jinjirin. Wa alaikum salam. Ranka daɗe. A'a Musa. Na zo da wani babban labari ne ranka daɗe. Wani irin labari kuma? Ai yarinyar nan ce na ganta ta zo gari. Wace yarinya kenan? Jikar inna mai ramu. Sumayya? Warrai ku ta zo. Sumayya tana garin nan? Ni da ido na ganta. Usman ya wuce da ita a mashin sun yi nan. Usman kuma me haɗinta da Usman kuma? Me yiwa ya ganta a bakin titi ne ya ɗauko ta. Dan na ganta ma da kayanta. Sun zo sun wuce. Babu shakka yallaɓai wannan ya zo da babban labari. Dan ka san yallaɓai ya ji mai na kyawar yarinyar nan fa. To wato matsala dai bata kare ba. Ai kamata ya abin da ya kamata ranka da dai. Wannan zuwan da ta yi ni babban yunkuri a yi a gama kawai ranka da dai. Warai. Warai. Matsala bata kare ba. Sauran matsala. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam. Bakuwa. Yawa sai. Ai da nace gida ne ma yana samu yaran duk ba sa nan. Ya ce to bari ma in kare kaina. Ayya. Na gode sosai. Dan na samu labarin ma inda take. Nan wani kauye ta je nan mai doki kusa da mu ne kafin ki gama cin abinci insha Allah zan je in dauko ta. Ai da ka bari ta dawo da kanta ba sai ka ba kanka wahala ba. Kake da mu. Insha Allah kafin ki karasa yanzu ne ba nisa zan je in kawo ta. Dan na san ita ma za ta ji daɗi sosai idan ta ganki. To shikenan nagode. Dan haka ki zauna ki ci abinci ga randa kuma na san akwai ruwa a ciki mai sanyi. Sai ki sha. Bari ni kuma in je in dawo. Nagode. Labarina. Yaushe za ki koma? Ina? Da kike tambaya ta? In dai gidan mama ne ba zan koma ba. Har sai abubuwan da kika faɗa sun kai mataki. Komawa ki tana da muhimmanci. Ba ta da shi. Zamana a gidan
bai hana shi yin budurwa ba, kuma bai hana shi yin wulakanci ba. Yana da kyau ya san kina na akan bakarki. Tunanin zaki cire shi a ranki shi zai sa ki rasa shi. Da na san haka tsarin yake tun farko, da ban shige shi ba. Zan jarraba cire shi a raina. In na samu nasara, shikenan kawai ya je ya auri wacce yake so. Ba wacce zai aura sai ke ma ba wanda zaki aura sai shi. Saboda haka ki daina tunanin ma zaki cire shi a ranki. Sai da zuwa kaka. Lafiya. Me yasa me kike kuka? Ba komai. Ko dai maman taki ce ta mutu? A'a. Wa alaikum salam. To me yasa me kike kuka? Ba komai kaka. Ba komai ka dinga kuka? Ki gaya min mecece matsala? Kaka ba za ki iya magance min matsalata ba. Ba zan iya magance miki matsalar ba. To wace irin matsala ce ko wanda ba za mu iya magance ta ba? Na zo nan ba tare da sanin umma ba. Bata sani ba kika taho? Na zo ne don gujewa matsalata wanda ita ba za ta iya magance min shi ba. Kaka saurayina ne wanda nake tare da shi ya guje ni. To saurayinki ya guje ki shi kaɗai ne matsalar take? Ba zan ga laifinki ba kaka idan baki ɗauki wannan babban matsala ba. Kowa ma haka yake ɗauka amma ni kaɗai na sanya nake ji. To, ai abin nan ɗinku kenan. Ku sai ku ce ku wayayyu ne, ku ‘yan binni ne, kun waye kun fi kowa sanin komai. Yau wani irin wayewa ce wanda mutum ba za ka cire mutumin da ya guje ka kai ka cire shi a cikin zuciyarka ba. Kaka abin da nake so ne kenan amma hakan ba mai yiwuwa ba ne domin makarantar mu ɗaya. Kuma sai mun dinga haɗuwa. Na yi wa umma magana akan ta canza min makarantar ta ƙi yadda. Shine ni kuma na zo nan. To amma dai ke san yanzu hankalinta zai tashi. Kaka na san hankalinta zai tashi. Amma ni hankali na yafi nata tashiwa. Har yanzu babu wani labari? Babu wani labari. Na zan samu labari Rukayya. Zan bi duk gidan ƙawayenmu da nake sa ran insha Allah za ta je can. Na san ba za ta wuce zuwa wajen ba. Ni ma tunanin da nake yi kenan. Ce ba za ta wuce gidajen ƙawayen nan ba. Saboda daga ita sai kayan jikinta ta fita daga gidan nan. Za ta iya saya. Domin kuwa duk kuɗaɗen da Presdo yake bamu, kin san mun buɗe mata account da shi. Sanin ɗinta kaɗai yake iya fitar da kuɗi a account ɗin. Kuma umma ni babban matashin hankali na. Nan da sati 2 za mu fara jarrabawa. Idan har Sumayya ba ta yi wannan jarrabawan ba ya zama duk zuwa makarantar da take yi ya tashi a banza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi abin da yafi damuna kenan. Rukayya ki taimake ni dan Allah. Duk inda kike zaton za a sami yarinyar nan dan Allah ki min kokari a same ta. Insha Allah zan je duk gidan ƙawayenmu. Domin kuwa na san ba za ta wuce zuwa ɗaya daga cikin gidan ba. Ina san Sumayya ba za ta taɓa zuwa inda ba a san ta ba, kuma ta je tana neman mafaka. Wallahi saboda wannan damuwar kwana nayi ban yi bacci ba. Haka kuma na kwaɗa da matsanancin ciwon kai. Saboda damuwa. Yanzu zan je makaranta. Ina da lecture guda ɗaya. Idan na gama zan fita in je inda zan neme ta.
Na gode Rukayya, Allah ya saka miki da alkhairi. Amin. Amma umma kin sha maganin ki? Ban iya fita na siyo ba Rukayya, shi yasa na haƙura kawai. To yanzu bari in je in siyo miki magani sai ki sha, sai in ɗauki kwano in siyo miki da abinci. Allah ya saka miki da alkhairi Rukayya, na gode sosai. Amin umma. Yanzu an samu ci gaba. An ba wa 'yan mata dama su zaɓi mazajen aure. Wa me yasa ne auren naku ake shan wahala? Amma ai ba a ko'ina bane ake samun haka kaka. Wasu dai sukan yi dace. Ba waɗanda suka yi dacen ma kwana nawa ne? Daga lokacin da suka yi dacen, 'yan shekaru kaɗan sai ka ji an sake su. An mai da al'umma Hausawa ya zama sai ka ce sansanin zawarawa. Wai kaka, me yake kawo haka? A'a to ai ko za mu tambaya. Ku da ake bawa zaɓin. Ni ma abin da nake so in sani kenan. Wannan tambayar ta jima tana min yawo a cikin raina. To, amma ai laifinku ne. Laifinku ne da ba ku bari iyayenku su zaɓa muku ba. Kun mai da iyayenku ba su san abin da suke yi ba, sai ku abin da kuka sani. Ba kwa yadda su zaɓa muku mazaje na gari, waɗanda za su zauna da ku kan auren. Kun mai da mu kaman mu mutanen da ne, ba mu san abin da muke yi ba, sai ku kuka sani. Ba kwa jin shawararmu, ba za ku ji shawara ba. Idan kuka tashi, ku duk wanda kuka gani kuka zaɓa shi kenan ya yi muku. Saboda karin hulan mutum kawai zai sa ku zaɓe shi. Allah, haka kuke, ba kwa duban abin da zai taimaka wa auren. Kuma ana so mace ta auri miji nagartacce, wanda zai kula da ita, wanda zai ɗauki nauyinta, wanda kuma ba mai ɗagawa ba, ba kuma wanda zai ci amanarta ba. Amma kaka, ya za a yi a gane saurayin da ba zai ci amana ba? Saurayin da ba zai ci amana ba shine wanda kullum buƙatarki shine a gabansa, kuma dukkan abin da zai amfane ki shi yake so ki yi, shi yake so ya faru, shi yake so ki samu. Zai iya sadaukar da komai don buƙatarki ta biya, ko da san da ike miki ne. Yana girmama zaɓukanki, koyaushe kika ce kaza sai ya goyi bayanki akan kaza ɗin nan da kika ce, don ba zai yi ƙoƙarin matsa miki akan abin da yake so ba. Kin ga komai kika yi masa laifi zai yi haƙuri, ba zai ɗauki fansa a kai ba. Kuma kullum idan kika yi masa ba daidai ba sai ya miki nasiha, don ba zai matsa miki ba. Duk lokacin da kika neme ya miki abu zai miki shi, ko da son kanki ne zai miki shi cikin jin daɗi. Kuma a lokacin da kika yi tunanin kin cutar da shi, shi yana jin daɗi masoyiyarsa ta samu abin da take so. Kin ga irin wannan namijin shi ya kamata mace ta nema ta aura. Amma fa ban ce ki kwallafa ranki sai kin samu wannan ba, dan babu su a yanzu. A maza dai yanzu babu su, dan ko ni nan da kika ganni ban samu irinsu ba. Ni na san wani wanda duk yadda kika lissafa ɗin nan haka yake, amma kafin na baki labarinsa ina so ki faɗa min ta yadda za a yi a gane namijin da zai ci amana. Duk namijin da zai ci amana shine saɓanin wannan abin da na lissafa miki, wanda zai zama namiji mai nagarta. Abin da zai ce ki yi ko ku yi tare, to daga ƙarshe shine mai cin moriyar abin. Zai iya yin komai, ko ya ce ki komai,
ko da abin bai dace ba don da ya samu biyan bukatarsa. Amma kaka ya aka yi kasan duk waɗannan abubuwan? Kin ji inda matsalar take ku a wurinku. Mu na da ne ba mu san komai ba. Ba haka ba ne. Abin ne ya bani mamaki. Duk yadda kika lissafa siffofin mazaje biyun nan, na same su a cikin samari na biyu. Ɗayan kamar yadda kika lissafa shi namiji ne mai nagarta. Shi ma ɗayan kamar yadda kika lissafa shi haka yake. Amma kaka abin takaicin shi ne mara nagartan nan shi na fi so, kuma daga ƙarshe ya zo ya ci amana ta. Shi kuma wancan ɗin duk da na ƙi shi kullum taimaka min yake yi. Ya ce a duk lokacin da nake buƙatar taimako in yi masa magana. Har wanda nake so ɗin ma idan yana so ya taimaka masa wajen aure na zai yi. Hatta kayan laifi ya ce idan ina so a yi zai yi don wancan ɗin ya aure ni. Ƙarya kike yi Sumayya. Haka me yasa kika yi zaton haka? Saboda babu irin wannan namijin yanzu. Wallahi da gaske nake yi. Saurayina ne sunan shi Lukman. Shi nake son wanda ya ci amana ta. To ai baki da hankali. Ai irin waɗannan maza ai har gun malamai ake neman su don a same su. Idan dadi na ya dawo zan je mishi da maganganu da yawa a ciki har da magana auren mu. Wow. Ce kowane irin lokaci a yanzu zan iya zama mijin sarauniya kenan. Au, haka kira kanka? Haka nake ai. Well, so ni dai na san ni ba sarauniya bace ba. Because sarauniya ita wacce ake wa hidima ne, ni kuma kaga ina neman in share sabon fage na hidimta maka. So kaga ni ba sarauniya bace ba kenan. Assalamu alaikum. Umar ko? Haka ne. Tun da zo nake neman ina son yi magana kai da Allah. Ina na ai. Bismillah yi magana. Bari magana shi. Ina zuwa minti ɗaya. Alright. Sumayya ta bar gida ba san inda ta je ba. Kamar ya? Kamar yadda na faɗa maka. Rike ta take gaya mun ta nemi a bari ta daina zuwa makaranta saboda ta daina ganin ka. In man ta ki tace dole ta zo. Shi ne ta barin da ta ce ta yi gaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma kana son ka ci mun Sumayya ta shiga duniya kenan? Ban ce Sumayya ta shiga duniya ba. Kai ka sa ta a duniya Mahmud. Mahmud kai mugun mutum ne. Ko me zaka samu a duniya wallahi kai matsiyaci ne. Saboda ka samu yan kuɗi kai ka cuci yarinya. Mahmud. Wallahi billahi la ilaha illa huwa haƙin yarinya ne da wata irin ka. Ka daina irin wannan maganganun Umar. Ka san jiya da zan so Sumayya ba zan so ta tamkar kaina ba. Ka san me buri na. Ka san me yasa nake son in zama. Ta zan samu dama in watsi da ita. Mahmud. Ba za ka taɓa zama abin da kake so ka ba. Kuma wallahi ko an gyara maƙuwar na wallahi in kai waka ba za ta taɓa karɓuwa ba. Babu inda za ka je. Duk lokacin da kai yunƙurin zama wani sai haƙƙin Sumayya ya danne ka. Umar. Cikin da Allah. Ya na ga friend ɗinka ya tafi kamar a fusace. Wallahi kuwa fushi yake. Fushi? Akan me kai masa? Allah ya nemi kuɗi ne a wurina, ni kuma ban bashi ba. Shi ne tafi. Har nawa ne kuɗin da ya nema? 200,000. Okay. Don 200,000 kawai ai bai kamata a ce ka samu matsala da abokinka ba. Ina ga gobe zan tafi maka da kuɗin ya so sai ka bashi. Na gode sosai. To dan saki fuskan mana ya naga kuma matsalan bata kau bane ai tunda an riga da an yi settling ba komai ai ko? Okay. Me yasa kika fifita wanda kike so a kansa? Kaka shi wannan din da nake so din da shi na fara haduwa.
kuma ya taimaka min a lokaci mai rintsi. Gashi yaro ne, dan zamani, kuma ya iya kalamai. Ina son tafiyarsa, muryarsa, da kuma dariyarsa. To, na dai gane babu wani abu da kika faɗa har yanzu a kansa wanda zai taimaka wa aure. Irin wannan kuskura shi yake kai ku ya baro. Gashi yanzu kin bar wanda ya dace, kin bi wanda bai dace ba. Idona ya rufe, ban ga hakan ba. Amma insha Allah zan yi kokari in ga na manta da shi. Ki kokarin watsi da shi daga farko, sannan daga baya sai ki manta da shi. Kaka ban gane me kike nufi in yi watsi da shi ba. Ki gan shi, ki kamar ba ki gan shi ba. Ki ji shi, ki kamar ba ki ji shi ba. In yana guri, ki kamar ba ki san yana gurin ba. Idan kuka haɗu, ki kamar ba ki san shi ba. Ki ba gabar baya, ki harkoki ko ba su dame ki ba. Ki ci gaba da dariya ko da bai je zuciyarki ba. Ki nuna ke kin yi gaba, ba ta tashi kike yi ba. Kaka hakan zai yi kyau, amma ban san ta ina zan iya yin hakan ba. To ai da kin fara, za ki ga bashi da wuya. Ina da tambaya. Assalamu alaikum. A'a, Usman. Sannu da zuwa. Na'am. An tashi lafiya. Lafiya lau. Lafiya kalau. Sannu. Ya karkarar tamu. Lafiya. Ina da fatan dai ba kuwa ta ci dan wake. A'a, Usman, bata ci dan wake ba amma ga kwaɗan tsogala zan mata na gyara tsogala. Za ta ci. Alhamdulillah, kin ga dama faduwa zo daidai da zama dama yanzu zani kasuwar ƙauye. Mun dawo kin ga daga can na samu kuɗi mai kyau in sayo mata ta hada da shi. Kwarai kuwa, lalle kuwa. Ba kuwa da fatan dai kina son zuwa kasuwar ƙauye. A za ta ce mana. Ai gara ku ce da ita. In kaka ba yanzu ba dai bari ko wani satin. A'a, yau ya kamata ku ki je. Ya ɗauke ki ku tafi tare. Saboda za ki ga waɗansu abubuwa da za ki saya naku na abinci kin gaban tanadar miki komai na ce maku ta binni ba. Kin gani ko da ɗan indomin nan ai kya samo shi tunda suna sayarwa a kasuwan ko? Ki shirya ku je, bari in tashi ɗauko miki kuɗi sai ki je ki siya. A'a ki bar shi, ina da kuɗi a gurina. Kawai ki faɗi me kike so a siyo miki. To ai ni ba zan wuce a siyo min yar daddawa ko yar kuka ba. Kwando nawa? A'a. Kwando dubu. Ai da Allah sarki to madalla. An gode mata. Na fito kaka. To kin fito? To Allah ya kiyaye. Amin amin. A dawo lafiya. To a da lafiya. Allah ya bada sa'a. To yanzu da ma za su daidaita da Usman ɗin. Ai ne da na ji daɗi. Tana kusa da ni tunda uwar ta fi nisa. Allah ya daidaita su. kin san me yasa na ce miki mu je kasan ƙauye? A'a. Saboda ki dan ɗebe kiwa sannan kuma ki manta da damuwa da take damun ki. Damuwa kuma? Ce maka haka ina cikin damuwa? A fuskar ki na gani dan tun jiya da dauko ki na lura kaman akwai abin da yake damun ki. To na ma kasa tambayin ki ne jiyan saboda kar ki ce na ji shigi. A kawai dai gajiya ne amma ni babu abin da ke damuna. To lalle in haka ne musu yana burge ki. Kai. Hannatu? Na'am? Wallahi za a yi miki saki da babu ruwa. To me ya faru? Ina jinki. Yanzu na ga Usman da wata zankaɗaɗɗiyar budurwa. Ya goya ta a mashin sun yi yamma. Usman da zankaɗaɗɗiyar budurwa? Cabɗi jen! Haka fa jiya aka kawo min labari an gan shi ya goya wata yarinya a mashin. Na so in tambaye shi,
amma saboda bai zo fira ba shi yasa ban tambaye shi kuma gashi har yanzu ban gan shi ba. Amma wallahi sai na mata rashin mutunci. So ki bani nan da zuwa faduwar rana. Zan kawo miki labarinta. To ni kuma ki bani nan daga zuwa faduwar wannan ranar. Wallahi sai na ci ubanta. Wato mun mutai za. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Dan kai dadi. Musa. Barka da yamma. Ya gaje. To, dan kai dadi. Kana nan a zaune za a maka sakiyar da babu ruwa. Me ya faru kuma Musa? To, ai na sake ganin Usman da yarinyar nan ya dauke ta a mashin sun yi yamma. To menene matsala haka? To, gaskiya ranka ya dade da matsala. Ya za a ce kana son yarinya wani ina bibiyar ta. Wannan ai ba karamin babban matsala bane ranka ya dade. To in ban da abinka Musa, ni da ba auren ta zan yi ba, to zan hana wani ya so ta ne? Wannan gaskiya ne ranka dade. To ai shine. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amu alaikum salam. Kun dawo ƴan kasu? Mun dawo. Sannu da dawowa. Yawwa. An dawo lafiya. Lafiya kalau. Da fatan da kin ji daɗin kasuwar ƙauye. Sosai ma. Alhamdulillah. Na'am. Sannu da zuwa. Yawwa sannu. Yawwa. Same ki lafiya? Lafiya lau. Sannu. An dawo lafiya? Lafiya kala wallahi. Ya ɗibe min kewan abubuwa da yawa. Alhamdulillah. Ai na so a ce kullum ake cin kasuwan nan da na dinga zuwa kenan dan yayi damuwa ta. Ai kasuwar ƙauye akwai daɗi. Kuma kai ki damu in dai kina so ki je. Ina jin ai jibi ne kasuwar Bamiya take ci ko? Kun ga ku jibin ma sai ki je ai ko? Ai ko za mu je. Yawwa. Allah ya to su ya wuce gajiya. To na gode. Na wuce. Yawwa. To inda sai an jima. Usman. Yawwa. Adalla sannu ka ji? Yawwa. Labarina, Labarina. Hanati ikon Allah. Daga ina ake ne haka? Ai kai son tambaya daga ina kake? Daga kasuwar mura nake, na je cin kasuwa. Da kai da sabuwar budurwarka ko? Sabuwar budurwata kuma. Kwarai da gaske. Ko kana nufin ban ji labarin jikar baba Miramu ta zo ba? Kuma a yanzu baka da wani aiki sai hidimanta. Kullum hidimanta kullum kai kenan. To ce miki akai budurwata ce? Kin gani fa bana son haka da Allah. Ya za ka zo da munafurci kuma ka ce a zira maka ido. Kai? Iye? Ta, kana nufin ma tafiya kai? To wallahi za ka ga abin da zai faru. Iye? Inna! Wallahi tallahi yau sai na jawo miki magana a garin nan. Magana? Me ya faru? Ba wata yarinya ba ce ta zo daga birni shine ake gaya ma ana ganin su tare da Usman? Wace yarinya ce wannan? Wai jika baba Meramu ce ta zo daga birni shine kullun suna tare da Usman kullun ana ganin su tare. Kin tabbata jika baba Meramu ce? Tabbas jika baba Meramu ce. To idan dai har haka ne jikan Meramu ce to ki kwantar da hankalinki. Dan na tabbata Alhaji Mudi ba zai bar Usman ya aure ta ba. Ba zai bari Usman ya aure ta ba? Inna, to akan me? Akwai babban dalili. Kin tabbata? Sumayya. Kin gane ba a siyo min sukari ba. Kaka fa sai da na tambaye ki nace ki faɗi duk abin da kike so a siyo miki amma da yake daddawa ce a ranki shi kadai kika faɗa. To ai sha'afa nayi. Amma yanzu ki zo ki siyo min sukarin. Ki fita nan shago. In kika bi nan hannunki na dama. Za ki ga mai kanti a gurin sai ki siyo. To. Da sauran kudin a hannunki ne? Eh akwai. To maza. Ke tsaya. Tsaya na ce. To suna na Hannatu.
ni ce budurwar da Usman zai aura. Sabida haka ina baki shawara ki nisance shi, idan ba haka ba za ki koma inda kika fito da tabo. To, ke za ki minta ba? Me faɗi ma kuwa, kuma a inda ba za ki taɓa iya goge shi ba. Dankali, lallai sai yau ne yadda na zo ƙauye. Sora kuma ki san asalinki. Asalina kuma? Ko kina nufin ba mu san asalinki ba, don an ɓoye ki a birni, mu kuma muna a ƙauye, kina nufin ba mu san zina aka yi aka haife ki ba. Zina? Me kike nufi? Kin san abin da nake nufi. Sabida haka wallahi ina gargaɗinki, duk ranar da aka sake zuwa aka ce ma an ganki tare da Usman, sai na barbaɗa a gari kowa ya ji. Kaka, ina da tambaya, kuma ina so ki faɗa min gaskiya. Me ya faru Sumayya? Da gaske ne wai ni yar zina ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wani ɗan iskan ne ya gaya miki haka? Kaka, dan Allah dan Annabi ki faɗa min haka ne ko ba haka bane? Zauna Sumayya. A'a, ni ki faɗa min tukunna, gaskiya ne ko ba gaskiya bane? Da gaske ne ko ba da gaske bane? Labarina, Labarina. Wata rana ko ayo ko kawa.